Amina. Na'am? Wai da gaske ne kin fasa aure na wani tsoho zaki aura? Da gaske ne mana, amma ai tsohon a shekaru ne, amma a zahiri ya fi ka kuruciya. Kuma ina da tabbacin inda za ka gan shi sai ka yarda da ni. To ta yaya wanda ya fi ni shekaru kuma zai fi ni kuruciya? Assalamu alaikum. Ya kaji? To shi ne amsa. Sirrin sinadarin NMN kenan daga kamfanin BF Suma. Mai mayar da tsoho yaro ya farfado da suma gami da haɓaka garkuwar jiki, ya ƙara kuzari, ya baiwa jini damar gudanawa a dukkanin sassan jiki. Kana ya yi yaƙi da cutar da ke damun masu yawan shekaru ta siga, ya ba da damar yin dukkanin mu'amaloli kamar lokacin ƙuruciya. Sinadarin na gargajiya wanda ba shi da illa. NMN bai tsaya ga maza kawai ba, har da mata da matasa. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi babban ofishin BF Suma da ke kan titin Zaria lamba 7 Khadija House ko a lambar waya 08023045799 ko 08096822711 ko ku yi oda kai tsaye ta yanar gizo a www.bfsumakano.com. NMN. NMN. Gwarzon sinadari. Mai da tsoho yaro da kuma mai da tsohuwa yarinya. Daga kamfanin BF Suma. Pharmaceutical Incorporation.